Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce mana idan mutum zai yi addu'a to yayi addu'a ga dan uwansa wanda bai ya gani Allah yana ansa wannan addu'ar kuma idan kai addu'ar ga wani dan uwanka wanda bai ya nan din mala'ikun Allah suna cewa Allah ya ansa kai ma Allah ya baka kaga kenan riban ka biyu Allah zai ansa addu'arka da kai wa dan uwanka zaka samu lada sannan mala'iku suna addu'a gare ka kai ma Allah ya biya ka saboda haka muna yawaita addu'a ga junanmu sannan kuma addu'o'in da zamu dinga yi wa iyalanmu mutum ya dinga da alkhairi a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar kada mutum ya yi addu'ar sharri akan kansa ko akan dukiyarsa ko akan iyalansa domin zai yi dace da lokacin ansa addu'a in ka ce kai din nan ba za ka yi rabo ba wani abu ka buga ni fa ina ganin kamar ba ni da arziki fa ina ganin fa har in mutu ba zan yi ba kaga wato kana yi wa kanka fatan sharri kenan haka iyalanka ka daina musu fatan sharri kuma yana daga cikin sirrin addu'a duk lokacin da ka ji abu ya fada a zuciyarka ka ji kana son wannan abun to ka roki Allah take ka roki Allah wannan abun take abin da yasa malamai suka faɗi haka suka ce ba mamaki a lokacin da ka ji kana son wani abu din Allah ya riga bude kofan ansa addu'a ne sai maka ilhamin son wannan abin yasa a zuciyarka kana roka sai ka ji ka samu saboda haka duk lokacin da abu ya fada ranka kana so kada ka ce a ai sai nayi alwala sai nayi sallah a sai tsakar dare a wanda kullun kana yi amma kana zaune kawai sai ka ji ga wani abu ya fada ranka ko ga wani abin da kake tsoron sa ko wani mutum kana tafiya wanda ya kamata a lura da irin wa'annan Allah ba wai ya bar mu haka bane da tunaninmu kawai kana tafiya wani lokaci ko kana tsaye a kofin gidanka ko ka fita a gida ko ka dawo gida ko a cikin jama'a kana shiga da zaran ka ido hudu da wani ko ka ga wani mutum ko wasu mutane zaka ji a jikinka cewa wa'annan mutanen fa ba alkhairi ne suke tafiye da shi ba ko baka ji to lokacin da ka ji haka din kai addu'a ya Allah ina roƙonka ka kare ni daga sharrin bayinka wallahi yana da tasiri duk lokacin da ka ga wani ko wasu ka ji jikinka bai son su to kai addu'a Allah ka kare ni daga sharrin bayinka ya Allah wannan in sharri ya zo da shi Allah ka kare ni daga sharrinsa wannan addu'a yana da muhimmanci Allah ya ce wayastajibu alladhina amanu wa amilus salihat wa yaziduhum min fadli zai kara musu daga falalansa subhanahu wa ta'ala na'am wal kafiruna amma su wanda suke kafirai wanda suka butuce wa Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce lahum azabun shadid akwai gare su azaba mai radadi na'am Allah madaukake ce walau basata Allahu rizqa li ibadi na'am da a ce Allah ya bude arziki ga bayinsa labagaw fil ardi da sun yi wuce iyaka a cikin kasa shine magana da zuwa muka faɗa Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha daga lutufin Allah ya baka arziki gwargwadon bukata ba gwargwadon yadda kai kake so ba gwargwadon yadda Allah din ya ga ya dace da kai in an baka ba za ka bar hanya ba to kamar wannan ne kaga anan yace walau basata Allahu rizqa li ibadi da Allah ya buda wa bayinsa arziki labagaw fil ardi da sun wuce iyaka da sun yi zalunci a bayan kasa kowa a ce an bashi abin da yake so kowa a ce yau kowa yana so ya zama yana da mota misali kowa aka bashi mota to waye zai fakin waye zai bi kan titi duk garin an cika da mota ko kuwa ba zai yi a tafi ba in kowa ya zama yana da kuɗi to waye zai sayar da kankana ka saya kana da kuɗi baka da lokacin sayar da kankana ko akwai baka da lokacin ka zama fakanaizer baka da lokacin ka zama tela kowa yana da kuɗi ya wadata amma da kuɗin ka din Allah ya ce liyattakhidha ba'dhum ba'dan sukhriya duk da kuɗinka da miliyoyinka da wanenenka da motocinka da matsayinka na ofis za ka nemi lebura mai kwasan bayan gida za ka buga waya ka ce a kira shi yau kana nemansa lebura mai kwasan kashi yau kai alhaji wane ko kai shugaba wane ko ciyaman wane kana neman shi Allah ya sa maka bukatarsa me yasa soka wayanka ya cika ba mai kwashewa sai shi Allah kenan cele da yake zaune a zaurinsa ya kasa makama shagon a zaurinsa yake dinkin
amma dole kuma zaka taka kaje kofin gidansa. Me ya kai ka neman ya dinka maka kaya? Mai yankan farce sai ka neme shi. Sana'a ce da ka raina. Saboda haka walau basallallahu rizqa li ibadihi labagha fil ard. Da kowa yana da shi da an yi zalunci. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Na'am, mutum idan ya ga yana cikin wadata, haba. Wuce iyaka. A cikin suratul fajr mai Allah yake cewa a suratul fajr inda Allah idan ya bashi dukiya zai ce akram fa yaqulu rabbi wa amal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu fa qadara alayhi rizqa fa yaqulu rabbi. Allah ya ce kalla, don an baka dukiya ba an karrama ka bane, don an barka talauci ba an wulakanta ka bane. A'a, la tukrimuna al-yatima, ba ku karrama marayu ne. Walau basata Allahu rizqa li ibadihi labagha fil ard. To me yasa Allah bai saukar ba? Sai Allah ya ce walakin yunazzilu bi qadarin ma yasha. Sai dai Allah yana saukarwa gurgudu gurgudu. Wa in min shay'in illa 'indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Kowani abu taskan sana wajen mu, amma ba ma saukar da shi sai gurgudu gurgudu. Yunazzilu bi qadarin ma yasha. Innahu lalle shi Allah subhana bi ibadihi gami da bayinsa khabir. Allah masani ne, mai basu labari ne, goni ne na lamarin su, basirin kuma mai gani ne. Wa huwa alladhi yunazzilu al-ghaysa, Allah shine mai saukar da ruwan sama. Min ba'di ma qanatu, da baicin sun fidda tsammani, kasa ta bushe ana tsoro bana ruwan nan ma zai zo kuwa zai zo kuwa zai zo kuwa, sai ga ruwa ya sauko. Na'am. Sannan Allah ya ce wa yunshiru rahmata, Allah zai yada rahmarsa. Kamar yadda yake cewa wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi la mublisin, tun gabanin a saukar da ruwan sun na fidda tsammani, amma da aka saukar kowa sai je share gona a kama aiki. Yace wa yunshiru rahmata, Allah shine mai yada rahmarsa ya gama dukkan garuruwa da kasashe da ko ina. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yin wannan duka ga bayinsa. Yace wa huwal waliyul hamid, Allah shine alwaliyu, majibincin lamarin halittunsa, majibincin su, mai basu, masoyin su, mai taimaka musu. Alhamidu, Allah shine abin yabo, abin godiya. Muna gode masa subhanahu wa ta'ala da isar da mu zuwa wannan lokaci, ya ba mu daman fadin abin da muka dace, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Ɗan uwanmu da basu da lafiya, Allah muna roƙonka ka basu lafiya. Wa'inda suka rasu kuma Allah muna roƙonka ka gafarta musu. Mu kuma ya Allah muna roƙonka ka kyautata namu ƙarshen, mu samu mu cika da imani. Allah ka albarkaci zuri'an da ka ba mu. Ya Allah, ka san halin da muke ciki a wannan ƙasa. Allah ka yaye mana dukkan bala'o'i da fitintinu. Ya Allah, ka kare mu daga fitinan masu kashe bayinka. Allah, ka mayar da kaidin su a gare su. Allah, ka kare mu da kariyarka. Ya Allah, rabbana atina min ladunka rahma wa lana min amrina rashada. Allahumma fir lana wa li abaina wa ummahatina wa mashayikhina. اللهم انزل الامن والاستقرار في بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. وصلي اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والحمد لله رب العالمين.